cewa da wata, da gida, da kuma nama duk jinsin namiji ne, sannan kuma da kotu, da gwamnati, da kuma hula duk jinsin mace ce, ko in ce jinsin mata ne. Shin me ake nufi da jinsi a Hausa? Jinsin na nufin iri na halitta, wannan iri na halitta zai iya zamantowa halitta mai rai ko mara rai. Amma domin samun sauƙi dangane da sanin cewa wannan jinsin na halitta mai rai ko mara rai ne, bari mu duba wannan na jinsin halitta mara rai. A yayin nazarin jinsin halitta mara rai ana yin la'akari ne da wa'innan, da ana amfani ne da wasulan Hausa wato a, e, I, o, u. Duk kalman da ta ƙare da harafin a akasari mace ce. Misali ƙasa, tabarma, riga, hula duk ana kiransu mata domin sun ƙare da harafin a. Amma kuma duk wanda suka ƙare da e, I, o, u akasarinsu maza ne. Misali za mu iya ce rake, gatari, hoto, da kuma lemu dukkansu jinsin maza ne domin sun ƙare da e, I, o, u. Amman daga ƙarshe akwai wasu jinsi wanda ake haɗa su ake kiransu jinsi na haɗaka, wanda gaba ɗayansu ana musu jam'i. Misali mu ce cinnaka, ko mu ce ɓera, cinnaka.